aikin nan zai tafi kamar yacce muka tsara shi. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wa'annan mutanen da suka addabi jama'a. Good. Aikin ya fada. Sorry sir. Baya fitowa daga masallaci har sai karfe 7:30 bayan rana ta fito. Dan rijiyar lemo ne ko? Can ciki. Bisa alamun wannan shirin da na ji kayi lallai da akwai batu a bakinka. Yau Sakali za su haɗu da wani abokin aikinsa. Bisa dukkan alamu za su tattauna ne a kanmu. Ba na tunanin cewa wani abu zai faru. Ka gane ko? Lissafi! Masoya masu bibiyan kamfanin Yusuf Zamani Records za ku iya samun wannan ƙayataccen shiri namu a wurin 'yan downloading da YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV. Maza ku garzaya ku danna mana subscribing kana kuma ku danna ƙararrawa a domin samun sanarwa da zarar mun fara ɗorawa. Mun gode. Bagar har kalla ita ce alaƙar taso. Duniya labari a cikin ta kake sha'aninka, me za ka faɗa wata ran in an riske ka. Duk abin da kake ka sani da akwai ƙarshen ka, kayo nazari dan uwa karka biya taso. Ni fara gona da ubar gama. Na ma ta ba. Ni ko dama wannan taku ba zuwan ta nake ba. Kai, ita ce daga. Allah ta mafi in sha Allah. Salamu alaikum. Amma da basira. A ran gari ne. Barka ya gida. Ya abubuwa. Nan ne wajen Malam Kabiru mai dusa. Nan ne. Okay. Bismillah. Sunana DSP Dan Mar'u daga Area Command. Allah sa lafiya dai ba wani abin ne ya faru. Ba abin da ya faru. Akwai abubuwan da suke faruwa ne. Sati ɗaya da ya wuce mun kama wasu yara akan wata gawa. To shine ana nan ana bincike, yaran da muka yi bincike sun nuna kai aminin mahaifinsu ne. To shine yanzu muka zo za mu tafi da kai division domin ka je ka gansu. Wannan wani yara ne kuwa? Karamin da ya ce mana sunansa Kacalla. Babban ne amma ba mu tambayi sunansa ba. Gaskiya wannan yaran amini na ne. Muna so ka ba mu haɗin kai mu tafi da kai domin za mu je DPO office za a yi investigation akan haka. Abin da ya kama in ya so gaba ɗaya DPO zai gama saboda an ce kai ne aminin baban yara. To shi kenan ba komai ranka ne, za mu iya tafiya mu je ba da mu. Okay to ba.
namu ne. Yan su wala kawa ni dariya. To albihirinka. Wura mai gida. Mai gida ne ya kunto mana wata kura. Kai. Wai mu je kowa ya zo da hotonsa. Ina jin ka mai gida. Wai akwai wani program da za a cike mana duk bayan wata za mu dinga jin alat. Duniya kenan, juyin waina. Me kake nufi dan Small? Yau kuma mai gida, ku ne a ce a gamman? Dan Small ka rufe wannan shagon. Ita gamman ai uwar kowa. Kawai tun da dai mai gida ya nema ya haka. Ba mu san abin da ya hango mana ba. Za mu tattara mu je mu danka a hannunsa. Ko kai ya kake gani? Hakan ma ya yi mai gida. Wai ni ina saurin mutanen namu ne ba na so ba a ce kamar yanzu nan fa ba sa nan wajen fa. Ai na bar su a ta gangare gidan wasa ka gane ai. Okay, to kamar nan da minti 30 haka duk ka tattaro musu ka gabatar musu da wannan magana. Faɗa ta ka cika da ɗan Small an gama mai gida. Wata ran an riske ka duk abin da kake ka sani da akwai ƙarshen ka. Kayo nazari dan wakar ka biya ta su. Alhamdulillah. Malam kai ne Malam Kabiru mai dusa? Ranka da ni ne. Masha Allah. Wayannan yaran da ake tuhuma akan laifin kisan nan da aka aikata sun kai tsawon sati guda a hannunmu. Mun yi mamaki da aka ce babu ko da mutum ɗaya nasu da ya biyo baya domin jin halin da yaran suke ciki. Hakan ya ba mu mamaki sosai. Sai daga baya da bincike suka ce mana su babansu baya gari, amma akwai aminin babansu shine Malam Kabiru mai dusa. To shine na sa a zo da kai domin mu ji. Baka san labarin ba har aka yanzu baka zo ba. Gaskiya ne ranka da ba da labari da yana labari ya dawo zan yi kasa a zuwa da zan zo. Babu damuwa ko za a kamun yaran gansu? A babu damuwa. Dan Maru, yes sir. A zo da yaran nan guda biyu. Okay sir. Inda ba na ku gaya oga gaskiya ba kun ta zama a gidan wahala. Kwai gidan za mu karfi yan iska. Ya gaskiya da muka faɗa mata. Kaga bara yan iska sai ka ji ka original wannan gashin naka sai ma sai. Go. Come on. Gano. Za ka buga da kyau sai mun kai professional sai mun ma aski ɗan iska wani. Ɗan iska. Su ne yaran ko? Su ne. Alhamdulillah. To duka dai yanzu dai a halin da ake ciki bincike ya tsaya akan yadda muna so za a tafi da su asibiti domin a gwada gaba ɗaya zanen hannayensu domin tabbatar da cewa su ne masu laifin nan ko ko ba su bane. Tunda har Allah ya sa mun gano cewa ga gidanka inda yake kuma kai ne ainihin wakilin babansu abin da ya kaya insha Allah kamar yadda ya je har gida ya taho da kai ya sanar ma da halin da suke ciki zai ƙara komawa bayan an kammala bincike insha Allah sai ka je nan da ake ciki. Idan suna da gaskiya sai ka zo ka karɓi belinsu, idan kuma sun kasance su ne suka aikata aikin to shi kenan sai mu meka su ga kotu ta yanke musu hukunci domin su girbi abin da suka shuka. Wannan shine Malam Kabiru. Shikenan zan koma. Shikenan kai kokari ka sanar da mahaifinsu halin da yake ciki ko yaya za a yi. To shikenan ba da Dan wasu da wahala. A da su
wasu na ba matsala insha Allah. Gagari ga shirwa yanzu ina so zan fita, zan tafi wajen 'yan sas ɗin nan da police station saboda maganar wa'annan yaran da aka kama dan yalo. Yanzu haka abin da ya sa na zo in tara ku anan in gaya muku kenan, fita zan yanzu, sai ku kula da abin da zai shige fita. Ba komai oji, amma za ka biya ta gurin su jangwalo. Da shi ne dalilin fitata aka shigo min da shugaban wannan yaron dan yaro. Daga nan zan fita gun, zan duba shi. Kina bakin kofa duba waye? Waye? Wasu na wahala, wasu na hutawa, wasu sun yi kuɗi, bagara da kalla, bagara da kalla. Lafiya ko ina ma magana kai banza da ni? Lafiya in kaso. Dama Hausa suna cewa yawan amana tsoro ne. Kace yawan amana tsoro ne. Me yake faruwa ka auta? To me ne ma bai faru ba? Oji, da akwai wata hula ta girma a kaina, wacce wannan hular taka ce. To amma yau tun daga kofar gidanka in cire ta in ajiye ta. Oji, na daɗe ina shuka gyaɗa a gonata. Kuregenka yana tonewa, bin sawu ya kawo auta har gidan oji na ma'aiki. Allah ya takaita ya ba don haka ba, da karnuka na biyu sun gansa. Allah oji na ma'aiki sai hali sai sallah, Allah ba maganar wasa ba. Auta kenan. Auta duk kuregen da ka gani a cikin gidan nan, in ba bular da ban nuna mai ita ya fita ba, ba wata bula da kuregen yake ya fito ta bula daban. Oji na ma'aiki, wato dama kai ne ka nuna mai cewar bigar da zai je kwakuli gyaɗa ta kenan ko? To na rantse da girman Allah yau ko idan ba ya kwakulo abin daga shi har mai gidansa ya kwakulo musu jarfa. Allah kai auta kake kowa, kai waye da zaka yi go gidan oji na an gajuwa na baban zaba adamu kai maro rabbana innaka jami'un nas yawmin la rayba fihi wa yanzuruka Allahu nazaran Allah ke da magani ba mu ba mutane ya zai ne gidan yan jarida. Wai kai duk maganganun nan da kake akan me kake maganan nan? ai ka fahimci nan da sawoi. Baran zo ina ta magana kamar wasu na wahala. Ni na gaya ma kan cewa kai ka san abin da ba ka san abin da kan nan. Menene ya faru wanda kurege kake magana akan sa? Kana da wancan kurege wani mai yawan sa jaddara kuma sawun nan da na biyo tiriyan gidan kai kani. Auta na gane inda ka dosa, ka bar wannan maganar daga nan. Zan yi tafiya, idan na dawo zan neme ka sai ka zo mu zauna. Haba oji, mutum ya zo har gida yana gaya mana wannan maganar. Ni kiyo daki ba sai mare ni. Auta kai me yasa kunnen kayi ne da kai? Ko yayanka da muka yi zaman kusan shekara 5 a cikin gidan nan, in na gaya mai magana baya tsallakewa. Amma yau har kai za ka yi cikin gidana ka tayar min da rigima irin wannan. ma'auniyar ka da ke yi rama ta oji. Hello ya Timaya, ka gangaro muna gangare, ka zo muna kan kwana, ka zo kawai.
wai a haka kuke harkokin ku na anan layi temporary ko ita ko ina ba wani security ba wani tsaro. To ya za a yi unguwan mu ce fa. Kai jajaye akwai matsala gaskiya. Yanzu nan gurin a tunaninka wani ba zai iya gantanewa da abin da kuke yi ba. A ba wani matsala ai ni ban da matsala da yan unguwata. Gaskiya jajaye ka san menene? Sai ka faɗa. Gaskiya kwata-kwata ni wannan gurin naku alƙuran ni ba zan iya harka a nan gurin ba. Sakamakon kai ba kwanan nan kake cin wai kun ji ku umara fa. Mana za a fasa harkalla ne? Ai ba abin da zai faru. Jajaye, wai shi tima nan ba zai zo ba ne? Zai zo mana. Ai ka san ba ma irin labkiya da shi ne. Jajaye, ka san fa na fi so bai zo da ka san anan gurin fa aka buga mu da ƙasa fa. Kai? A nan gurin? Mana nan gurin mana aka buga mu da ƙasa. Dan kuna ma? Na? Ina jarfa. Kai wallahi ba ma tare da shi sai dai ka kira shi a waya ba akwai layinsa ba. Fa ɗazu muka rabu da shi kuma ya ce in gaya ma an kana neman shi kawai yana gidan wanka. Gidan wanka tafi? Bakar har kalla, bakar har kalla, bakar har kalla. Ya jaye, ya na zo bayan gidan ne ba kwanan, kuna ta ina ne? Ok, to ai shi kenan, baran gangaro. Ana zo na duba ban gan ku bane, kuma dawoyin na kuma ba su. Da, in wannan jakar rike a hannunka. To normal ne. A Timaya ka ƙara so kenan. Haka ne. Ya ake ciki ne. Kayan nan ne kai. Ana samun A normal ne. Kasaran fa kore da shi kuma ga mutane suna. Karka da wannan gwangwanci gwangwanci. Yanzu zan haɗa ma baras. Ka gane ko. A wannan ba kayana bane wannan kayan auta ne kawai ban Wa ɗaya nawa ne karfan naku? Kawai ka ban haɗa lissafin mana. Ya haka? Wallahi ba biyar bane ya rage. Ba za a cika ma gargada mu ai muna reta. Shikenan normal. Kai ma sai ka zo he ka je ka ji ni. Maralla dai. Allah. Ga abin nan fa wuta. Ya ce zai cika biyar. Amma mutumina ne ba matsala ba komai zai cika. Ba matsala jajaye. Auta. Da Allah ina an samu nama mai kyau ne da lemu. Soyi nama kake so? Ai sai ka je wajen kanin mai in dai nama ne. Normal ne, nama normal ne. Ba na son gijari nama jajaye. Irin na jiyan nan ne da kamun gidan. A wajen sa ne wannan nama ne da nama ne ai ba. Wajen kanin mai. Wajen kanin mai kawai. Bakar har kalla, wasu na wahala. Bakar har kalla, bakar har kalla, bakar har kalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya me ke tafa da ku? Ga waje ku samu waje ku zauna. Yalla boy. Akwai yaro na dan yalo da aka ce min ma'aikata sun kama sa. Wani yaro fari mai uku. Okay. Shi ne na ga bara na biyo ta wannan police station ɗin da take kusa da ni. Haka. In ji ko Allah zai sa a nan ne aka kama sa. Okay. To ba damuwa kuma gashi ka zo oga baya nan. To amma ba damuwa za mu duba list ɗin criminals in yana daga ciki sunansa ɗan yalo ka ce ko? Sunansa ɗan yalo. Ok to ba damuwa bari a bincika. Sunansa ba ka ce? Ɗan yalo. Ok ya kai sati ɗaya a station ɗin nan ma. Amma me isa ba a biyo samunsa ba tuntuni saboda su ne muke suspecting ɗin su akwai yaron da aka kashe a can bayan layi. Muna suspecting din gaskiya har da shi a ciki don yanzu haka ma yana wajen mu. Kisa kuma yalla boy. Kisa? Ba na zargin dan yalo da zai iya aikata kisa. Sai dai ko wani abin daban. Ba hakan bane zai tabbatar mana bai yi ba. Duba da ya shiga cikin investigation
yanzu haka ma muna kokari mu kai su asibiti domin a auna shatin hannunsu, sannan in aka gama bincike shine muke da buƙatar yan uwansa zuwa kan kes ɗinsa gaskiya shine zai tabbatar mana da bai yi ba ko ya aikata, yanzu dai yana wajen mu kuma ga abin da ake kokari yanzu haka an haɗa fayil za a je ga daktoci, in aka gama bincike za ka iya dawowa, amma yanzu batun ma a ba da beli ko kuma a gansa ma babu, ba zai yi ba saboda babban kes ne. To shi ke na yalla ba komai, zan koma in ya so lokacin da kuka gama bincike a kai na dawo. Wata ran an riske ka duk abin da kake ka sani da akwai ƙarshen ka, kayo nazari dan uwa karka biya taso. Halo Depot. Depot akwai matsala fa a gidan oga. Oji baya nan ya tafi police station. Ka shigo mu haɗu da kai. Okay, ba matsala ga nan zuwa. Normal ne Depot, ka shigo. Bakar har kalla ita ce alaƙar taso. Duniya labari a cikin ta kake sha'anin. Me yake faruwa ne ka kira ni yanzu in zo? Ka san wani wai auta? Auta kuma? Wai auta mai arna. Ok, auta mai arna. Auta mai arna. Ya zo har cikin gidan nan yake gaggaya mana bakakin magana, yake gaya Oji magana. Autan ne zai zo har gidan Oji yana gaya masa magana? Autan ne. Abin ne yasa na tattara a zuciyata ne, shi yasa kawai ya kira ka na gaya ma. Duk da amanar da take tsakanina da auta, duk da taɓa Oji zan haɗa aiki a kansa. Ok, shi kenan zan koma kar Oji ya zo ya saman a gidan nan. Zoman Ledebot. Wasu na wahala, wasu na hutawa, wasu sun yi kuɗi a maganar kalla, maganar kalla, maganar kalla, maganar kalla. Ya gida, ya aiki. Ranka ya daɗe, wannan yana ɗaya daga cikin suspect ɗin da muke zargi na wannan kisan gawar da aka yi. Shi ne muka kawo shi ma domin a auna shatin hannunsa. Ok, yanzu dai kana so ka ce mun kun kawo shi dai bisa dai kuna so a auna shi ku tabbatar da zargin ku a kansa. Yawwa Ok, dan shi kenan ba da mu. Insha Allah za mu yi gwadin a yanzu kuma insha Allah yanzu nan za mu baka sakamakon naka, amma ka dan jira mu a waje yanzu. Ok. Dona. Ok, yana bai zan yi wacin ɗinka. Bakar har kalla, bakar har kalla, bakar har kalla. Wasu na wahala, wasu na hutawa, wasu sun yi kuɗi a bakar har kalla. Yawa, oi bisa. Yasa. Yawa. Dokta. Ga hannun ku. Ok, result ne. Yawa, turar da daɗe ƙarin bayanin da muke ciki gaskiya ko kusa ko alama. Gaskiya zanensa bai zo daidai da yadda kuke zargi ba. Ok, to ba da. Wasu na wahala, wasu na hutawa, wasu sun yi kuɗi a maganar kalla, maganar kalla. ‘Yan samari barkan ku da hutawa.
waye kai daga ina kake waye ya turo ka wannan keɓaɓɓen wajen namu? Ya ƙuri, na zo neman wani bawan Allah ne wanda yau kimanin kwana biyu an gaya min inda yake cin abinci, na je ban same sa ba. Aka kwatanta min nan wajen aka ce idan na zo zan same sa, yana zama a nan wajen kamar yanzu. Wannan bawan Allah sunansa Jangwalo. Kai Jangwalo kuma? Marawa ga yayi kura ta ga bakin jaki. Kai waye kai kake neman Jangwalo? Lissafi na ya zo min daidai abin da nake tunani a kai.